na rantse da Allah abin da zai ba ku mamaki bawan Allah nan sai da aka jera kwana 4 ana mai mutuwa a cikin gidansa. A'a, mutum yau yaronsa ya mutu babban ɗansa Allah mai rasuwa, mai bin kai babban ɗansa Allah mai rasuwa, washe gari still wani ya mutu, haka aka ringa jero kwawawaki a cikin gidansa. Kawai sai limamin unguwan yake cewa gaskiya ba za mu ɓoye ma, bari mu baka shawara, wannan rasuwar da ake yi wallah ba ta Allah da annabi ce ba. Sai mutumin na hankalinsa ya tashi ya ce to wani mataki zai bi, ya ce wace irin mutuwa ce za a ce kwana 4. Allah na tuba astaghfirullah, an san cewa ubangiji ba biyan da baya yi da ikonsa, amma gaskiya akwai mutuwar da in ka ganta ka san akwai kosin, dole akwai kosin din yinta. Allah na tuba. Mutumin nan suka zauna da manyan unguwa a dare na hudun suka zauna da manyan unguwa, wato ranar Friday din da muka samu labarin. Sai limamin yake cewa yayi bincike, kuma wannan mutuwar ba wani na waje ne ba zai zo ya duba a cikin 'ya'yan nasa da suke kwanciya, kawai kar yayi bacci, ya hana idansa bacci ranar da yake mutuwar gaskiya ta taba shi, don ko kwana a gida baya yi. A'a, nan dare yayi, daren Alhamis dare yana yi, kawai yaran suna kwakwanci, su saura guda 5 din da suka rage suna bacci. Already dama ɗakunan su daban, ɗakin maza daban na mata daban, kawai sai ya haɗe su guri guda, ba wanda ya san ma abin zai faru a cikin yara. Ga yara kuma duk jikinsu lafiya ƙalau suke, ba wani mai ciwon kai, ba wani mai abin nan. A'a, bayan ya haɗe su guri guda to sai ya kwanta bacci. Yana kwantawa bacci dare ya raba, kowa ya yi bacci, sawu ya ɗauki na gida, sai ita iyayen nasu, ita uwa kenan. Kun san da yake uwa irin wannan abun ba za ta abin nan ɗinsa, ba za ta manta da shi ba, ta ɗaga mata hankali. Abin ya ɗaga musu hankali, to already dama ta sanar da shi, ya sanar da ita kai abin da zai suka sporting ɗin ai hakan kenan. Dare ya raba, kowa ya yi bacci, sawu ya ɗauke, mutanen waje kowa babu wata halitta, kowane ɗan adam ya kwanta bacci. Sai ya fito, sai ya leƙo ɗakin, yana leƙa ɗakin nan sai ya ga babu komai, normal baccinsu suke, ba abin da ya same su. Sai ya shiga cikin ɗakin, yana shiga kowanne ya jujjuya shi, ya gyara mai kwanciya, ya ga still yana nan da ransa. Shikenan sai ya fita ya ƙara zama a tsakar gida. Daren nan da ya kusa cinye, sai da aka tafi wajen ƙarfe 3 na dare. Aga malam dare ya kai dare kenan, talatainin dare. Dare yana shiga, 3 na shiga, ya ƙara tashi ya koma ɗakin, in fat ya ɗauke sawu. Yana ɗauke sawun nan sai ya ga a cikin yaran akwai wanda bai yi bacci ba, a cikinsu akwai wanda bai yi bacci ba. To sai yake jin motsi dai haka, kamar ana motsi, da yake shi ɓuya yi, kamar ana motsi a cikin yaran. Hasan in mutum ya cika motsi to already bai yi bacci ba, in dai mutum ya cika motsi already bai yi bacci ba. Shikenan sai ya koma ya laɓe, yana laɓewa sai ya tsaya ya observing, yayi tunani ya ga a cikin yaran nan wacce ce ta cika motsi, wacce ce take motsi, ko kuma in ce waye a ciki yake motsi, da yake mata da maza ne. Kawai sai ya leƙa round 4 kenan, yana leƙawa sai ga babu guda ɗaya a cikinsu, yara saura su. Sai ya koma, sai ya je yake gaya wa matar tashi, ita uwar yaran, yake gaya mata ga abin da yake faruwa. Kawai sai ta taso ita ma ta bazo, za ta shiga ɗakin, ya ce a'a kar ta shiga, ta tsaya tukun, da alama akwai abin da yake shirin faruwa. Sai a ga ƙaramar cikinsu ce wacce ba ta da yake ta ɗan tasa, last born wacce mabiyar ƙaramin cikinsu kai, ba wai 'yar autar ba ta ƙarshen, a'a
to ta biyun ƙarshe za a ce. Shikenan sai suka tsaya su ga ta ina ta bullo, to da yake ɗakin akwai ban ɗaki a ciki, sai ta fito daga cikin ban ɗaki suka ga fitowarta. Suna ganin fitowarta sai ita kuma sai ta ga alamun kamar an gitta, sai ta yi sauri ta kwanta. Tana kwantawa sai uban ya shiga ƙauyani, ya shiga wani tunani daban. Za su yi mata magana duk sai suka koma suka kwanta. So komawa da za su, ita kuma yarinyar ta sha jinin jikinta, haka ta zama suspect.